Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa. A yau, Alhamis, 9 ga watan 4, shekara ta 2026, za ku saurari jawabi daga injiniya Ibrahim Abdullahi Waruri mai taken fiɗa game da takardar da ake nasabtawa Malam Abdul-Jabbar, Shi'a da Adamu ne suka haddasa wa Malam shiga halin da yake ciki, ko gamayyar Maja. Menene gaskiyar magana game da Musa Fali, wanda gamayyar Waruri Enoden Creed ta ɗauki nauyin kawo muku wannan majalisi mai albarka? Ni da na gabatar, Bilyaminu Ishaq Birnin Kudu, nake cewa a yi sauraro lafiya tare da fatan alkhairi. Injiniya, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sallim. Zai kyau na bude da wani ginin magana wanda saboda ƙawatarwarsa shi ne tsari wanda kowace kalma wacce na fara haddacewa a cikin littafin Ashifa na Imamuna Qadi Ali Hasubi, Allah ya tabbatar masa da rahama. Akwai wani wata ginin magana da ya taba ginawa mai nasaba da irin wannan halin da yau aka zo min da shi. Wani bawan Allah ne a cewa shi alƙadi ya zo yake roƙonsa don ya rubuta wani littafi wanda ya tattare matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren abubuwan da Allah ya wajabta wa dukkan talikai na haƙoƙin da dole su biya na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ballantana kuma musulmi. To gabanin wannan littafi na Ashifa babu wani littafi wanda mudilikan ya tattare irin waɗannan abubuwa. To shi ne jawabin da a cikin mukaddima ɗin alƙadi aka zo wata gaba da yake cewa da wannan mutum, wa alama karmakallahu annaka hammaltani min zalik amran imran wa arhabtani fi ma nadabtani ilayhi usran wa arkaitani bima kallabtani murtakan sa'aban malakal biroban. فإن الكلام في ذلك يستدعي تقدير أصول وتحرير فصول والكشف عن جوامر ودكاية من علم الحقائق مما يجب للنبي ويضاف إليه. هكا يدي كورا مغانا. saboda ƙawatarwa wannan magana ita ce na fara haddacewa a cikin littafin Ashifa. Wato yana nuna masa rashin yiwuwar hakan saboda rashin kamalar da shi alkali yake da ita a cewarsa. Kalmomi ne da yana tawadu, duk da cewa tawadu ne, amma haka lamarin yake. Magana da ta shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam
magana ake akan tashin duniya, saboda ba a samu wanda ya sami kewayewar ilimi da zai iya kawo waɗannan bayanai sai dai ya murmure. Alhamdulillahi, ana kwana na tashi yau gashi wani abu irin wannan ɗin ni ya zo ya same ni. Magana kan wannan takarda da ake cewa Malam Abdul Jabbar ne ya rubuta ta, kuma takarda ce wacce ya rubuta ta ta ƙorafi zuwa hukumar shari'a ta ƙasa. To kuma sai ga abin kamar almara, takardar da idan haka ne kamata ya yi a ce ko waje ba ya a ce takarda ce ta sirri tsakanin shi malam da yake cikin wannan hali da kuma hukumar da ya miƙawa wannan magana. Sai ga shi kuma ana cewa wannan magana takardar ta bulla duk duniya, kowa ya gani har ga tama a cikin wayoyi da kwamfutoci. Har ma an samu kamar wasu sun yi zaman dirshan sun karanta wannan ɗin, saboda wanda bai da lokaci da zai iya karantawa, to ga ta nan an karanto masa kawai sai dai ya saurara. To, tambaya ta kan cewa wannan takarda gaskiya ce daga malam take, in kuma daga malam wannan takarda take, menene matsayin waɗannan kalmomi nauyaya da suke cikinta. To shi yasa na buɗe da wannan ginin magana na imamuna Iyadu Al-Yasubi, da yake nuna girma da rashin yiwuwar iya sauke wancan nauyi da aka roƙe shi ya sauke. Ni ma na bangare dalilai guda biyu bayyanannu sanannu sun sa ba zan iya zuwa da wannan jawabi ba. Dalili na farko, ku kanku da kuke wannan tambaya, kun san ba ni ne ahalin da ya cancanta a yi wa wannan tambayar ba. Ko a dacen ma, lokacin da nake ruwa tsundum, na yi wa ne makarbiya kan lamarin Malam Jabbar saboda nauyi da al'umma ta dora mun. To kuwa wancan lokaci, duk sanda wani mutum ya mun waya ko ya rubuto mun, kai ko da baki da baki ya tambaye ni me ake ciki ne game da shari'ar malam, sanda ana cikin tsakiyar maganan ma, ban taba amsawa ba. Amsar da nake barwa shine ku tuntubi barista Hashim. Al'adlu wa bi kulli shay'in fi mawdi'ihi. Ku tambayi barista Hashim duk wani abu da ya shafi shari'a a lamuran Malam Abdul Jabbar, ku tambayi barista Hashim. Nan ne za ku samu tabbataccen bayani. Wallahi mu ba mu da lambarsa, wasu za su faɗa maka haka, sai da kan ba su amsoshi guda biyu. To ku nema mana wurin ‘yan uwa, ko kuma in ce to ku nema Alhaji Musa Fali.
waɗannan kalmomi haka nake ba da amsa.